Ina zan yadda a ci mutuncin Niger, wallahi ƙarya ne. Ba wanda isa ya taɓa martabar Niger. Ni dai na barranta kaina daga wannan abin da yake faruwa, da wannan rikicin da yake faruwa, na wannan tsokane-tsokanen da ake yi. Saboda ni gaskiya Niger ta yi min riga, ta yi min wando, ta yi min hula. Kuma babu abin da zan ci da ƙasar Niger sai dai fatan alkhairi. Kawo ko ba zan yadda wani abu da zai zo ya yanke halakar Niger da Najeriya ba, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ne. Tun kafin a haife mu mun ji wannan tarihin, har muka taso muna jin wannan tarihin tsakanin halakar da take Niger da Najeriya. To a matsayin mu na jaruman Hausa Kannywood, gaskiya Niger muna cin amfanin Niger, saboda na farko za mu je Niger wasan sallah wani lokacin za a kira mu, kuma muna samun alkhairi, muna samun abin da muke so a ƙasar Niger. Niger babu abin da ba sa yi mana na alkhairi. Za su ba mu masauki, za su ba mu kulawa, za su yi hotuna da mu, za su karrama mu, za su girmama mu. Kako ba za mu taɓa yadda wata halaƙa ta yanke tsakanin mu da su ba. Ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Saboda haka ni a matsayina na Abubakar Kilina, kowa dai ya san ni tun muna fim da mu da Ado Gwanja, tun lokacin Muhammadu Yusuf kafin Bazum ya zo, nake shiga ƙasar Niger, nake zuwa wasan sallah a gayyace ni, ko ba wasan sallah ko biki in je 'yan Niger su mutunta ni. A yanzu a haka ina da 'yan Niger abokai wanda muke WhatsApp da su, nake cikin group ɗinsu wanda muke ma'amala arziki da su. Tunda ko daga iya in ɗora bidiyo, in ɗora abubuwa in tura musu a group, za ga suna ƙoƙarin yi min sharing, su tura wannan, su tura wannan, su tura wannan. Ka kuwa ai alhamdulillah ko iya wannan ina ƙaruwa da 'yan Niger. Ka kuwa ba zan yadda a taɓa shugaban ƙasar Niger ba. Ba ta yadda za a yi bari a taɓa shugaban ƙasar Niger mai girma, mai daraja, sojan sojoji, Cani, shugaban ƙasa adali, wanda ya san ya kamata, mai kamanta gaskiya, mai bakin iya ƙoƙarinsa akan gaskiya, wanda ya magance matsalolin da suke ƙasar Niger, kuma ya seta Niger. Kakwa Cani ai yayi ƙoƙari, idan ba a yaba masa ba bai kamata a zage shi ba. Saboda haka ni bana wannan ɓangaren, bana wannan layin, saboda ni Niger gida ce. Na ɗauki Niger tamkar ƙasata Najeriya inda aka haife ni. Saboda haka ba zan yadda a taɓa martabar shugaban ƙasa namu wannan soja, watan Cani, in bari a taɓa mai martabarsa, a ci mutuncin shi ko a zage shi in ba da goyon baya ba. Bana ciki, ɗan Najeriya ne ni, amma ina shiga Niger, ina zuwa kuma ina samun abin arziki a wajen 'yan Niger. Suna mutunta ni, babu abin da zan ce wa 'yan Niger sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah da Niger da Najeriya da ƙasashen duniya baki ɗaya, dukkanin kulluhun musulmi duk inda suke, Ubangiji Allah ka tsare mu. Wannan matsaloli da ake neman tsokanowa tsakanin Niger da Najeriya, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka sassauta. Shedanin da yake ƙoƙari, yake tsakani, yake so ya raba halakar Niger da Najeriya, to Allah karka ba shi iko, kowaye shi. Ni dai babu abin da zan ce wa Niger sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mu 'yan wasa ne, 'yan fim ne mu. Kako ba za mu yadda ba, saboda menene, muna zuwa muna neman abinci a cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Niger. Kako ba za mu yadda a taɓa martabanta ba, barantana har shugaban da yake mulkanta. Ba za mu yadda da wannan tsarin ba. 'Yan Niger ku yi haƙuri, babu abin da za mu ce muku sai dai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Muna ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Ni dai bana ciki, bana goyon baya, ina goyon bayan adalin shugaban ƙasa, wannan soja da yake mulkan Niger. Allah ya bashi iko, ya ci gaba da yi da burin da ya sa wa ransa na alkhairi, wanda yake so ya seta ƙasar Niger. Allah Ubangiji ya baka iko, Cani, Allah ya baka iko, Allah ya sa ka yi mulkin ka lafiya, Allah ya sa ka gama mulkin ka lafiya. Fatan alkhairi, la haula wala quwwata illa billah aliyal azim. 'Yan Niger ku yi haƙuri dan Allah. Ina zan yadda a ci mutuncin Niger, wallahi ƙarya ne. Ba wanda isa ya taɓa martabar Niger.
billahi la ilaha illa huwa, da Niger da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ne. Saboda tun muna yara, kai tun ka a haife mu muke jin tarihin abin da yake dangantaka da halaka mai kyau tsakanin Niger da Najeriya. Saboda haka ba za mu taɓa yadda wani ya zo ya raba halakar mu da Niger ba. Saboda menene? Niger ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai mutunci, ƙasa ce mai karamci, ƙasa ce mai adalci, kuma ƙasa ce wacce take karrama ɗan Najeriya idan ya shigo ƙasar ta. To billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne. Ba za mu yarda ba, ba zan goyi baya ba. Saboda Niger ta yi min zani, Niger ta yi min okay sorry kaka yanke, Niger ta yi min zani, Niger ta yi min riga ta yi min dan kwali. Saboda haka me zan ce da Niger? Sai dai Allah ya saka da Niger da alkhairi. Na je Yamai, na je Maradi, na je Tawa, na je Taliberi, sun karrama ni. Na je Agadas, sun karrama ni. Na je Doso, sun karrama ni. To me zan ce da ƙasar Niger? Ai sai dai godiya. Kuma ku ba ta yanda za a yi in yadda a ci mutuncin Niger, billahi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Kowace kuturwa ta sha giya. Saboda haka ina yaba mai girma shugaban ƙasar Niger Chani, soja, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah ya kawar da idan makiya a kanka, Allah ya baka nasara akan abin da kake buri na ka sai ta ƙasar Niger. Wallahi tallahi ni ne naku jarumi Abubakar Usman Kilina, wanda kuka saba gani a wasan barkwanci, wasan kwaikwayo, abin da ya shafi fim. Tun daga baya tun muna tare da Ado Gwanja, abin da ya shafi TikTok, ya shafi Facebook. Kai 'yan Niger I love you, 'yan Niger ina son ku, 'yan Niger ku yi mun komai, ina son ku wallahi tallahi. Sai ma ranar sallah, azumi ya zo, Allah kai mu sallah, in Allah da muna garin Yamai, muna garin Maradi, za mu yawo ko ina da ina. 'Yan Niger ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ni ce ta ku. Idan da mai so na idan na zo a sa mana ranar aure ko da waye ne. Sai Niger.